yanda ke mai baya mai aiki shi kanshi bai zauna ba mu ma ba mu zauna ba gaskiya ne su ma gasar suke gudanar da tafiyan ba su zauna ba da suka jajirce suna yi tsakanin su da Allah kuma kuke amana da kuma tafiya tsakanin ba saboda shi kanshi mai girma gwamna bai zauna ba gaskiya ne jana ko ban tafiya bai cikin wajen ban kasa ba ma ya kasa gaskiya kuma duk yana yin wannan ne akan mu da ku da kowa da kowa da yake wannan kasan I'm not going to do it.